Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic duk muna ba da magani. Ina masu fama da matsala ta cutar kanjamau wanda suna tunanin babu magani, to da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Don haka cibiyar mu ta Kashful Alil muna ba da magani akan cutar kanjamau kuma a warke gaba ɗaya da izinin Allah. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb ash-Sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zaɓina. Sweetened yogurt shine zaɓina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya. Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro. Da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Rufaida Yogurt and Drinks. Musha akwai daɗi, kowa ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Karama. Albishir na zo muku da shi, ku ce mun goro. Katafaren shago abin tunƙaho ga mata. FUF wato Farida U Fabrics and More Limited sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su luxury lace, printed lace, lafaya lace, FUF batik, Malaysian and Indian batik, catwalk lace, FUF cape, mayafai har da voile, embellish wax da jacquard voile, couscous lace, embroidery atamfa. Akan iya samun waɗannan kayan a adireshi kamar haka. Number 21 Rijiyar Zaki a Dobayar Street. Muna muku Ashobe service, ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu bukata. Ga mai bukatar siyar ɗaɗɗaya ko sari, kayayyakin mu za su iya isowa gare ka a duk inda kake, ko kuma ga number WhatsApp ɗinmu ga mai bukatar oda, ko a tuntuɓe mu ta Instagram ɗinmu @Farida U Fabrics and More Limited. Mace sai da kwalliya daidai da zamani. Barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatima Hussein wato Maryam a cikin shirin labari na. Ina gabatar muku da turaren labari na tare da hodarsa. Kamshi duniya ne, kamshi daraja ne, kamshi sunna ne. Nakan fesa turaren labari na a yayin da zan fita ko kuma zaman gida. Haka zalika nakan shafa fodar labari na kamar yadda ku gani a yanzu ko ma ku shafa. Da wannan muke gabatar muku da sabon turarenmu mai sunan turaren labari na da kuma hodar labari na. Ku dai kawai kai tsaye ku tuntubi Abdulmalik akan wannan lambobin waya kamar haka.
ko kuma kai tsaye ku garzaya gundilolinmu da ke kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Ubaidi da Kayyawa rumfa mai lamba L46 ko kuma Alhaji Iliya Dan Amar rumfa mai lamba L64 a kasuwar Ofar Wambai kuma sai a nemi Alhassan Abdullahi layin Suleiman Babba. Sabon turaren labari na da hodar labari na domin ku kwastomomin mu. Wai har zuwa yanzu baka ga wani alamu na rashin gaskiya tare da ita ba? Gaskiya dai ya mai nasara har zuwa yanzu ni ban ga wani abu ba, amma zan ci gaba da sa mata idanu insha Allah. Idan akwai wani abu zan sanar da kai. To amma ni abin da yake bani mamaki shine har kawo yanzu a ce babu wani sign ko kaɗan na nuna alaman tana shirye-shiryen wani abu ba. Gaskiya dai zuwa yanzu babu wani abu. Hello Nadia. Hello. Please honey, mota ta ce ta yi zafi na ajiye ta a gareji. Ka turo Awale ya zo ya dauke ni ya kai ni. Zan jira zuwa anjima in an gyara sai a dawo da shi. Muna tare da Awal yanzu haka. Badaman na ga zan yi wa Lawal ko Faruk waya. Ɗaya daga cikinsu sai ya zo ya ɗauke ki. Wani gareji kike? A'a, ka bari kawai idan na sauke ka zan je na ɗauke ta. Okay. Wai cewa ta yi motar ta yayi zafi tana gareji in tura ka kai ka je ka ɗauko ta. Ba matsala, yanzu idan na sauke ka insha Allah sai in je in ɗauke ta. Gaba ɗaya ban so yadda mai gida ya amince wannan yaron ba haka. Ai wallahi kaman ka shiga zuciya na. To yaron da ake masa kirari da dan malam kake halin malam? Malam Kabiru fa sai da ya kore shi daga gidansa ba saboda tsabar shaye-shaye da neman mata. To hakan ma fa an ce waya nutsu ne fa. Kai dai kawai a shiru. Amma ni wallahi gaba ɗaya ban so yanda MD ya bari ma yaron ne zo cikinsa ba. Kuma gaba ɗaya ni har yanzu ban samu nutsuwa ba gaskiya. To, Allah shirye shi. Allah shirye shi. Amin. Wai ya maganar munafukan kamfani ne kam? So kare. Wato Faruk, ai yanzu magana da nake ma. Gaba ɗaya suna cikin firgici. Dan yanzu na san ko bacci ba sa iya yi.
don wallahi MD ya rikita su ya rikita musu tunani. Yau munafukan banza shegu wai ranan wai na gaba gaji yana ganin haron tsuguna yake wai ina aure nace lafiya Allah kuwa haron tsuguna yake fa shegen kaya ai ba ga kaska dawo yi ba sun dawo suna wata biyayya sun da lif suna bin ma'aikatan kamfanin nan suna durƙusar da kai saboda ka gane musamman ma ni da kai ba saboda ba komai bane ya ja saboda kawai sun ga mun fi kusa da oga Ya dai? Lafiya lau me ka gani? To ai na ga gaba ɗaya kina ta kallo na ne. Ka san idanu ba abin da suke son gani kamar abu mai kyau. Shi yasa idan suka ci karo da mummuna suke saurin rufe kansu ba tare da wannan mutumin ya shirya ba. To yanzu ni ne mai kyau? Wa kake zato nake magana a kan shi? Bayan ni da kai akwai ne a motar nan? To, lalle yau kina so ki raina min wayo. Raina maka wayo kuma? Ta yaya? To ai na ga gaba ɗaya kina kokarin ki nuna min kin fi ni sanin kaina ne. Ba wani kai kanka ka san ka haɗu. Ni kwa na san ban haɗu ba, amma dai ina tare da haɗaɗɗiya. Ko? Kwarai da gaske. Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba babu inda bai samu guri ba, so taimake niki ban yarda. Ba za ka bar ɗakin nan ba sai ka bani abin da ya fita ban nan. Me kenan? Sai na maka gwari-gwari? Na fahimci abin da yake nufi, amma ba zai yi yanzu ba, saboda oga yana can yana jira na. Ai sai dai ya haƙuri da minti 10 ko 20. Za a iya samun matsala, mu zarci awa ɗaya, mu ɗauka minti 10 mu kai ko 20, ya kamo hanya zo ya same mu. Ki bari kawai mu sa lokaci. Sai yaushe kenan? Za mu sa lokaci. To. Akwai ƙura ba. Shin ko ka san za ka yi kyau da kuɗi? Haba. Allah ko? Amma kyan kuɗi a samu mace kyakkyawa kamar ki a kusa. A haba dai. Mana, kin san ke fa matar masu kuɗi ce. Gaskiya ne, amma ba iya kuɗin ne ke so ba. To, da kuɗi sai kuma me kike bukata? Da ɗa namiji jarumi. Shin ka san yayanka hoto ne? Ina zan sani. Ba abin da ya iya sai dai ya kwanta ya ta bacci. Ina ma a ce wani jarumin ne da kuɗi, ba shi ba. Da Allah wai me yasa kike haka yi? Yayana ne fa? Yayan naka da ko uwa ba ku haɗa ba bari uba. Yayan naka da yau in ya faɗi ya mutu baka da gadon shi ko sisi. Haka ne fa, ashe yayan ceremonial title ne. Ina zuwa? Nan kusa inda nake ajiye kayan bushe-bushenmu da ɗan caji. So a gaskiya wannan yaron ya laɓe ba abin yadda ba ne, don ya kamata ka cire shi daga harkar nan tun wuri. Amma Awwal yana daga cikin mutanen da ba na taɓa tsammanin za su iya cin amana ta. Ni dai a binciken da na yi a kansa
yana da cases da yawa, yana shan wiwi, sannan yana da cases na mata a kan shi, kuma kai ka kyale shi da mace kamar Nadia a gida ɗaya. Ai dangantakar da ke tsakanina da shi za ka duba. A harkar mata mantawa ake da komai. Haka ne. Yaya batun iyayenta da suka bani aurenta, na ce kamar bincike akai a shi ma. Iyayenta ne. Wanda ya baka aurenta ƙanin babanta ne, saboda mahaifinta ya rasu. Akwai ma jita-jita da ke yawo cewa bakin cikinta ne ya kashe mahaifin nata. Again? Ai antin namu na da allegation da yawa a kanta. Wallahi ba zan biye maka ba Awwal. Dan zaman da na yi a gidan nan na kamu da son ka fiye da tunaninka. Suna? Yes, ko baka san so ba. Dan Allah ki haƙuri. Kar ki same mafarkin abin da na san ba zan taɓa samu ba. Ranke da dai aikin fi ƙarfi na. Babu abin da ba za ka samu ba, saboda na kamu da son ka. In dai ka same ni, kaga ka samu kuɗi. Dan yanzu babu abin da yake gabana sai su. Ai babu yadda za a yi na same ki. Na san abin da kake tunani. Me nake tunani? Kana tunanin abin da ya mana shamaki tsakani na da kai. Na san abin da kake tunani bai wuce bai nasara ba, kuma na san ta yanda zan yi matsa ya bar gaban mu, ya banni daga ni sai kai sai kuɗi. Wace hanya ce wannan? Zan faɗa maka sai lokacin da naga ka shirya gaji. Yaushe kenan? Lokacin da na tabbatar kana sona kamar yadda ni nake son ka. Wallahi tallahi ina son ki. Ina son ki. Zan iya yin komai domin na same ki. Dan Allah faɗa min wace hanya ce wannan? Ka shirya ji? Na shirya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji kuma zaka ce alhamdulillah. Yauwa kaman bangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah kuma ana samun waraka. Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taba dauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba boye bane a faɗin Najeriya. Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa. A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Cameroon nan Gaundare, ina kuma cikin garin Cameroon Marwa, ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai baude Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci kai magana muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah. Sannan muna tura sakonninmu a ko ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta Ilimin kiwon lafiya sai da makaranta ingantacciya. Dan Sharif College of Nursing Sciences Kano, Likafa ta ja gaba domin hukumar kula da ilimin aikin jiya da gozoma, wato Nursing and Midwifery Council of Nigeria, ta sa hale musu koyar da kusa-kusai kamar haka: Basic Midwifery, Community Nursing, Community Midwifery da Post Basic Nursing. Haka zalika hukumar ilimin kimiyya ta Najeriya
wato National Board for Technical Education ta zaɓe ta a cikin makarantun farko da aka ba su damar koyar da National Diploma da kuma Higher National Diploma a fannin nasin wanda za a iya nema ta hanyar makarantar a cike jam da UTME. Yaro tun a ranar farko a ajin Dan Sharif College of Nursing zai san ya shigo shigiba ta ilimi. Tana nan a mahallinta mai tsarin daidai da zamani a lamba 19 kan titin Kura Muhammad Kano, daura da Keystone Bank a Yankaba. Ko a kira waɗannan lambobi 082-443-442 ko kuma 081-22-16-1752 ko kuma adireshin da na yanar gizo www.dansharifcofn.edu.ng. Ga kwararrun malamai, ingantattun kayan aiki na koyarwa da suka dace da zamani su ne shimfidar ilimin kiwon lafiya. Sai Dan Sharif College of Nursing Sciences da ke Yankaba Kano, lamba 19 titin Kura Muhammad, daura da Keystone Bank. Idan ba tarbiya albarkar shi tana. Abban Nabila. Ko kai ne ma nan? Wallahi gida. Abban Nabila garin? Wallahi gari. Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru. Wallahi abokina data ce ba sai ya sake ba. Babu abin da ake saya komai ya tsaya tak. To ya za a yi sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauki ba. Yanzu ni da shi nake amfani wani application ne ingantacce call data plug wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati. Na biyu ka sai data. Na uku ka sai nepa bill. Na hudu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki, ko kai yanzu idan na nuna maka kaje ka nuna jama'a kana da percentage a ciki. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi? Kana shiga Play Store zaka gan shi. Akwai shi a kowace waya kenan, wannan kenan. Kwarai kuwa. In ka shiga Play Store. Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa. Ku sauke manhajar mu wato application mai suna Cool Data Plug akan wayoyinku. Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba zalla 'yan makaranta da dai sauransu. Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajar mu wato Cool Data Plug akan wayarsa, kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka. Cool Data Plug, rayuwa mai sauki. To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data? Mata na biyu. Da shi? Yi. Ƙarshen riba ke. Ƙwarai kuwa. Salamu alaikum. Amma alaikum sa. Sani da zuwa. Wai me yake faruwa ne? Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya. Ai in dai da Dahir Kori. Babu ni, babu kishiya. Inda Dahir Kori zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne. Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ka ji turanci kamar a London. Makarantar MM Haruna. Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa. Ka ji turanci kamar a London. Har 'yan sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa. Makarantar Haruna. Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa. Fannin ilimi sun yi fice. Kai har ma yau ta online suke koyarwa ku sani 'yan uwa. Baja su ne lamba ɗaya. Dan wanda suke kasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa. Makarantar Haruna. Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya. Kaji turanci kamar a London. Makarantar Haruna. Fannin ilimi sun yi fice baja su ne lamba ɗaya. Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauki da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan nefa bil ya zuwa alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global kamfani, kai ma kana da naka kasa. A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na kan yi amfani da samun data mai sauki ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke kasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku za ku more kiran waya a sauƙaƙe. Arewa Global. A duk duniya babu abin da take so ta haifa face ɗa namiji, amma abin ya ci tura duk 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. Mun zo ne miji, ko akwai yadda za a yi a juya 'ya mutum nan ta koma ɗa namiji? Da Allah ku rinka rike jinjirin nan da kyau, na ga hannun shi yana. Kowa ya shigo barkar nan akwai ka'ida da doka da za a bashi ta yadda zai rike ɗa. Idan na haka mana hajjiya ai sai mutane su ko ba su iya ɗaukar ɗan bane. Namiji ta samu. Ya aka ta samu namiji? Sanin meye za a haifa ba hurumi ne namu ba, hurumi ne na Ubangiji. Zan sa masa sunan mahaifina, zan rinka kiransa da Khalifa. Khalifa ɗaya ne, an riga an haife shi jini. Sarki biyu ba zai taɓa mulki a kujera ɗaya ba. Kuma ai kowane sarki yana da iyakarsa, ko mutum ai baya miƙa ta wuce tsawon hannunsa ko? Ki haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri, kuma Allah da ba mu Hanifa, insha Allah zai ba mu wasu. Damuna, faɗi saƙonka. Rai fa na kawo a ɗauka faɗin gurungun. Duba nan me ka gani? Ai wuta nake gani a idansa. Gambo, mai gida, ɗan isi. Gamba kenan ɗaya daga cikin goman da nake gaya maka yanzu. Allah ya ba mu jinkiri mai amfani. Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi. Bibi, hoto na nake gani akan haƙorinki ba. Wannan haƙorin? Mana. Bibi, dan Allah da me kike wanke baki? Ruwa. Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin? Kaga wannan? Eh. Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina. Allah Bibi. Amma fa ba zan baka ba. Bibi, ki bani mana. So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka? A ina ki samun wannan hodar? Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 080 32 72 06 70. A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 77 19 91 60. Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI. A kasuwar Kofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadoki, ko ku kira lambar waya kamar haka 080 67 67 34 77. Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka 081
02 65 20 96. Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Dan Sale ko kuma Alin Ciyaman ko ku kira lamba mai kamar haka 081 34 44 4818. Hodar Nurul Yakin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yakin haƙorinka za su yi haske, za su yi tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yakin mai inganci da gyaran baki. Awal. Na'am, Allah bai. Wai har yanzu babu komai? Babu komai, Allah bai. Anya ko matar nan tana da wani mummunan ƙudiri a kaina. Ni ma dai na fara wannan tunanin domin duk lokacin da muka zauna da ita babu abin da take gaya min sai illa yadda take son ka. Sannan kuma tana tsananin jin tausayin ka. Allah sarki. To wataƙila ko dan tana da ciki ne ta ga kawai gara ta yi zamanta kawai a gidan mijin ko? Zai iya yiwuwa. To wataƙila kenan ba ita ce ta kashe wancan mijin nata ba, zargi ne kawai. Komai zai iya yiwuwa, Allah bai. Wato ka san matsalar mutane fa suna kafa hujja da jita-jita ko kuma hasashe. Idan har zuwa yanzu Nadiya ba ta nuna wata alama na cutar da ni ba, to ni kawai jikina na bani cewa ba ta da niyyar yin haka. Ni ma na fara tunanin haka. To amma bari ba damuwa, sai mu bari nan da sati ɗaya mu gani in dai babu wani alama. To ina ga kawai mu haƙura da wannan biyar da muke mata, kawai kai ma kuma ka koma gida. Wai me abin dariya ne? Sakarcinka ne ya ja maka da kake wa kanka kallon ɗan uwan shi kamar yadda ya naɗa ka. Yanzu da ka nuna mishi babu komai baka ga abin da na gaya maka ba? Da ya gamsu kamar yadda ka nuna masa babu komai, yanzu abu na gaba da zai shiga ransa shine amfaninka ya ƙare. Za ka koma gidan jiya shikenan kuma yana ka ya lalace. Gaskiya ne, komai zai lalace mini. Zan koma gida. Babu abinci mai daɗi kamar na nan. Babu motoci na alfarma da nake fita nake fankama da su a cikin gari nake in kare da kina. Kuma a haka za ka ƙare har abada. Ni ce kaɗai idan ka bi ni ba za ka taɓa yin talauci ba. Wallahi na fara yarda. Kawai tun da akwai soyayya tsakaninmu, kawai ya kamata tun wuri mu san abin yi. Kana son mu san abin yi? Ki kashe aurenki, kawai mu tattara mu yi gaba. Kai har yanzu baka san me duniya ba, mafarkinka kaɗan ne. To me abin yi? Ya kamata ya ci guba yau. Guba? Yes, guba. Amma idan ya ci guba za a gane fa. Babu wanda zai gane idan har ka yi ɓangaren ka daidai. Kamar me kenan a ɓangaren nawa? Idan mai nasara ya mutu, babu wanda zai zargin an kashe shi ne, kuma ya sa a yi bincike, sai mahaifinka. Malam? Yes, malam dai mahaifinka. To. Kai kuma kai za ka gaya wa malam tun da ka zo gidan nan, ba ma ya cin abinci na. Tun da kai da malam kun san dalilin ka na dawowa gidan nan. Malam zai yarda da kai. Za ka faɗa masa cewa sai da ka siyo mishi abinci ya ci sannan kuka dawo gida. Ka faɗa wa malam giya ya sha kawai ta yi masa yawa ya mutu. Za mu jera kwalaben giya a ɗakinsa kuma za mu ce duk shi ya shanye. Za ka nuna wa malam idan bai yadda ba ya sa a bincika. Asibiti za su tabbatar masa da cewa giya ce ta kashe mai nasara. Ta yaya asibiti za su yi ƙarya su faɗi abin da ba shi ba ne sanadin bincikensu? Ai ba za a yi binciken ba. Saboda me? Kai za ka gaya malam cewa yana da mahimmanci
kar a san cewa giya ce ta kashe shi. Domin wasu ma za su ƙi zuwa jana'izarsa. Ka san halin mutane. Wannan zai iya sawa malam ya ce kawai a bar batun bincike. Shi kenan mun ci bilis, kaga ka samu kuɗi kuma ka same ni. Amma wannan tsari na kiyamun. Amma ta yaya za a samu gubar? Kar ka damu, ba za ta yi wahalar samu ba a guri nan. Amma babban tashin hankalin shine yadda za a saka masa gubar ya ci, tunda kin ga yana zargi. Abu ne mai sauƙi. Zan shirya mana farfesu da daddare. Wanda mu da shi kowa zai ɗiba daga kwano ɗaya. Amma kuma a cikin kwanon da zai zuba nasa, a nan za mu zuba ruwan guba. Da ya zuba shi kenan zai haɗe da ruwan guba. Da ya ci shi kenan. Gaskiya dai wannan tsari ya mun. Allah ya kai mu daren. Allah ya sa kana da ƙarfin zuciya, kar ka canza ra'ayinka kamin daren. Na ba malama, ya zan canja ra'ayi. In ba don ta wannan tsarin ba, ta ya zan samu wani kaso daga cikin dukiyarsa, tunda ni bani da gadonsa. Amma abu ɗaya dai nake so ki sani. Menene? Wallahi kar ki sa ha'inci, saboda na fi ki rashin imani da rashin tausayi. Domin idan kika sa ha'inci, wallahi tallahi ke ma ba za ki ci dukiyar. Wai ha'inci? Bari faɗa maka abin da baka sani ba. Idan ba dan kai ba, ba zan muri kuɗin yanda nake so ba, saboda ka kwanta min a rai sosai. Ki yadda in tashi. To yanzu da ka ba ma wannan ba. To kai yanzu ka yarda da ita kenan? To ina jin sai dai idan ta canza halinta, saboda abin da Auwal ya tabbatar min shine ba ta da wani ƙuduri na kashe ni. To ai na san ba za ta faɗa masa ba, kai dai gaskiya ka bi a hankali. Babu damuwa, in Allah yarda babu abin da zai faru. Ni kawai abin da yake damuna cikin da yake jikinta. Kai dai ba wannan ba, Allah dai sauke ta lafiya, sai na shigo. Amin, amin. Ok, to shi kenan. Duk wanda ya yi santi, na yafe masa. Ai santi sai dai yaya. Hawa, ni da ko ni da kaina na girka abinci ba na santi ballantana kuma wanda kika dafa. Kana dai kudin girki, amma bari mu ga ƙarshen farfesun nan. Ai ba a gane girki daga farfesu saboda shi nama ne. Dama kowa yana expecting in dai an dafa zai yi daɗi. Ni dai tun ɗazu dai ban yi magana ba, saboda gaba ɗaya yau ba na son yin magana. To kada in fara cin abincin nan a ji na shiru a ce santi nake yi. Maganan nan da kai shi ma dai santin ne. Ya zama lalle dole ne sai an makala mutum da ya santi. Yaya lafiya? Cikinka. Yaya dai? Cikina. Yaya. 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 Ta kashe ina ma na gaba karke da ita. Wannan muguwa ce ta kashe ɗana a ciki ba ta ga kula da shi da Allah. Wani ɗan? Ɗan da na daɗe da zubar da cikin? So. A kashe da wallahi. Ai ya fi ka sanin yau ne ranar mutuwarka.
har da kai wallahi yaya kai haƙuri magana ake ta kuɗi yaya kuma wallahi tallahi ina son su Allah isa awwal Allah wallahi tallahi ni wallahi ba za ka ja min Allah isa ba wallahi ba za ka ja min Allah isa ba nan fa ya wuce ai tun lomarsa ta farko na fara mishi kallon maragayi saboda na san irin poison din da ya ci a abinci amma kai ma ba ƙaramin mugu bane ai na faɗa miki dama ki hankali da ni saboda ni ma fa ba imanin na cika ba yanzu ya za mu yi da shi kenan kama shi za mu yi kai shi ciki mu jera kwalaban giya mu ce gaba ɗaya shi ne ya shanyi to kama min shi a'a sai na ƙarasa farfesu ɗina sai kin ƙarasa lalle ke ma baki da imani shahararren kamfanin mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi saukin gaske kasa da yadda kuke siyan data a ko'ina. Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a kasa da naira 100. Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moneypoint, Fanpay, Flutterwaves, Huda, Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi saukin gaske. Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing. Sannan za ku iya sayan peji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication. Ina masu rijistar layin wa buka za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu. Muna sayar da katin duba jarabawa wa ek ko neku. Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolin. Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng. Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus. Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wato Ibrahim Suleiman. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast da kuma birnin Kwanni na jamhuriyar Nijar da kuma birnin Douala na ƙasar Kamaru da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Kwanni. Muna da ofis a ƙasar Ghana wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko'ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Hello, Alhajin Allah, ya kasan wajen? To Alhaji,
Ta WhatsApp ko? Yanzu nan ma kuwa. Ta dan kari. Gashi Alhaji ya ce in turo mai takardun yaro na dan ili ta WhatsApp. Ban da data, ban da kati. To yanzu ya zan yi. Kana da data? Wallahi ban da data. Me gida, samun data. Na ne sai da data. Me yasa? Na gaji da wahalar kamfanonuwan data. Na farko ga tsara ga rashin inganci. Wai dama ba ku da labarin Bilal Sadasov? In dai matsalar data ne. Ku sha kurumin. Bilal Sadasov. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba. Za ka iya siyan lambobin data. Wato data card, katin waya, kuɗin wuta, haɗa website, duba sakamakon jarabawa, API integration da dai sauransu. Masu amfani da wayan Android za ku iya sauke manhajinmu a Google Play Store. Masu iPhone kuma App Store. Kawai ku sacin Bilal Sadasov ko ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo www.bilalsadasov.com. Yana da sauƙin amfani. Muna aiki awa 24 a kowace rana. Duk abin da kai ko ka siya za ka samu biyan bukata nan take. Registration is free. Kuma masu sana'ar sai da data wannan damar ta ku ce. Bilal Sadasov. Yallaɓai, me kake kokarin yi ne? Wallahi waya ta ce cajin ya kasa kuma nake ta kokarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne? To ai wannan abu mai sauki ne. Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar? Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa. Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na. Wallahi wani earpiece na samu mai inganci AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake. AMG Snake? Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne. Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka? Kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank kin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma. Wannan tagomashi haka? Hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata. AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano. Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano. Akwai kuma na mai karami plaza, Abuja Line, Major Street cikin garin Kano. Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano. A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable, da airpiece na kowace irin waya da duk abin da ya ganganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna. Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited kana iya yin oda a duk inda kake kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited abokan hurɗar mu abin alfaharin mu. Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited. Assalamu alaikum. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha. Nawa ne na gine kowa zai iya sha. Assalamu alaikum. Rizoli Cafe sirina ne na boye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwar mu. Tabbas ni ma na shaida domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirri. Shin kana so ka zama mai sai data? Ko kuma kana so ka dinga siyan data ne don amfanin kanka? Ko kuma so kake a dinga baka akan farashi mai sauki domin ka dinga sayarwa kana samun riba?
muddin zaka rike wayar Android to fa inda zaka bude data to tabbas ka zama nama, domin na san da ka bude ta bayan da zaka hara irin abin da shafi TikTok, wato Telegram, Facebook da sauransu. To inda ko kana shiga social media irin waɗannan to tabbas wannan application zai taimaka maka, wato application mai suna Arewa Chip Data. Ba iya data kadai wannan application ya tsaya ba, zaka iya zama mai sai da kati, wato bangaren V2 kenan, bangaren transfer za a iya baka shi akan farashi mai sauki. Data mu tana aiki akan kowane irin layi, Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana shiga kowane irin abu da kake bukata amfani da ita, kamar abin da shafi bangaren chatting ko bangaren abin da shafi online stream, downloading da sauran duk abubuwan da ake da data. Saboda haka zan koya muku yadda za ku sauke application din yanzu haka a cikin wayar ku. Hanyoyin da zaka bude maka sauke Arewa Chip Data, zaka fara shiga Play Store dinka. Bayan Play Store ya bude maka sai ka zo ka search na Arewa Chip Data, za ka ga Arewa din suna da yawa, amma wannan mai tambarin A din shine namu. Bayan ka bude shi zai baka fuska kamar haka, sai ka shiga gun da aka ce da ka register din nan suka taba shi kamar haka. A nan zai tambaye ka sa sunanka da sunan mahaifinka, lambar wayarka, email address ɗinka da ko password ɗinka. Bayan ka gama suka zo gun da aka ce da kai sign up ɗin nan suka taba shi kamar haka. Da zarar ka gama register zai baka fuska kamar haka, so da kai you have successfully registered. Suka taba gun da aka ce da kai login ɗin nan suka taba shi kamar haka. A nan zai kawo ka fuska kamar wannan, suka sa lambar ka da ka register da kuma password ɗinka, suka taba gun da aka ce da kai sign in nan suka taba kamar haka. To ga cinan mara sun taya munna, suna munna ka zama namu. Idan ka shiga za ka ga yadda tsare-tsaren mu suke. Muna godiya da sauke application na Arewa Chip Data. Lafiya ce jiki da ibada, kar mu bar magani. Duka cutar da rabbi ya kaga sai da yayi magani. Yayi sunanta yayi masananta zamani. Yayi malami yayi mata dakata ilimi. Yanzu ga namu malanta su ya rike kallami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maradi, wanda kuka sani da dan gado. Kamar yadda kuka sani dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, wayan shi za gani bai bar mace ta yi arme, wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai hana ta aifuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya, wani shi kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cututtuka cikin jikinsa. To inda aiki na yake a ce kana jin ciwo a jikinka ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, za ka ji ya bar ciwo nan take da izinin Allah, mutane sun sani insha Allah. Albishirinku mutanen Yamai da kewanta, yau ga mu Allah ya kawo ni a garinku. Idan ana son gani na za ku iya zuwa Basura wajen Ilyas Garbe. Waɗanda suke a garin Zandar kuma za su iya zuwa CAJ Duzu, masallacin Alhaji Kadiri Mai Dawa. A garin Agadas za su iya zuwa Rucin Kare. Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallaci Juma'a Sabo. Ke a garin Zandar za su iya zuwa CAJ Duzu, masallacin Alhaji Kadiri Mai Dawa. Albishirinku mutanen Kano, ofis ɗinmu yana nan a Rangazawa Kwana Annur. Waɗanda suke a garin Katsina za su iya zuwa Malale gaban Salima Plaza. Ba lalle ba sai ka zo inda muke, ko da a waya ne kana gidanka ma muna ma aikinka da izinin Allah, in dai ka tabbatar da lambar mu ce ka samu. Wallahi ina cikin tashin hankali, saboda kar a gane ni ne na kashe shi ba. Ai na faso gari Alhaji, kawai ka ci duniyanka da tsinke. Shi kuma kaninsa yana can zai taho da malam. Nan da sati ɗaya ma za mu iya haɗuwa. Awal me ya faru? Lafiya? Ya aka yi na ganka da 'yan sanda? No, lafiya kalau, kawai ina waje suke tambayan kina ina na ce kina ciki. Ke shi Nadia? Ni ce.
Me nasara? Kin ga mijinki ya mutu ya dawo ko? Kaman baki taba kashe mutum kin sace gani ya dawo bugu? Ani na Allah maka albarka. Amin ya. Aikinka yayi kyau. Officers za ku iya zuwa ku tafi da ita ku je sai ta amsa muku bayanan da ya kamata. Me nasara ka tsaya in maka bayani? Awal ne. Tsaya. Ba sai ki mun bayanin komai ba. Babu abin da ban sani ba. Kada ma ki bata lokacinki. Mun zo ne mu tafi da ke saboda kin yin yunkurin kisan kai. Ai ba wannan kadai ba. Kina da tambayoyi da yawa da zaki amsa idan kun je. Amma dai ku tafi da ita. Wannan wayan tana dauke da dukkan bayanai wanda muka yi tsakanina da ke da kuma videos muna yi ina naɗa. Wannan kadai ya isa hujjan da zai sa a kama ki. Wayyo Allah na shiga uku. Wayyo Allah. Ranka ya daɗe, wannan wayar tana ɗauke ne da bidiyo guda ɗaya na hujja da kuma tabbacin cewa matarka ta aure ka ne saboda ta kashe ka ta mallaki duk abin da ka mallaka. Sannan kuma ina mai baka haƙuri da duk abin da ka gani ko ka ji wanda bai maka daɗi ba. Ka yi haƙuri. Amma ka tura wa 'yan sanda da kofi dai ko? 'yan sanda suna da shi. Zan wuce gida. Ina za ka je? Ranka ya daɗe, gida zan je. Kana da wani gidan da ya wuce nan ne? Ka dai je duk ka yi abin da za ka yi ka sake dawa ina jiran ka. To shi kenan. Kuma a haka za ka ƙare har abada. Ni ce kaɗai idan ka bi ni ba za ka taɓa yin talauci ba. Wallahi na fara yarda. Kawai tun da akwai soyayya tsakaninmu, kawai ya kamata tun wuri mu san abin yi. Kana son mu san abin yi? Ki kashe aurenki, kawai mu tattara mu yi gaba. Kai har yanzu baka san me duniya ba, mafarkinka kaɗan ne. To me abin yi? Ya kamata ya ci guba yau. Guba? Yes, guba. Amma idan ya ci guba... Sa? Ai, ina ga mun samu abin da muke so. Ba ma sai mun ƙara neman wani ba. Ha, ka bari kawai mu ƙarasa kallon dukkanin bidiyoyin da suke ciki. San da ƙoƙari, ina fata kin shirya fuskantar hukuncin abin da kika aikata. Na bayan labai, ana yin alfarma a komai. Ke, nan ma karuwancin zaki mana? Salgat, zo ku sata a sel. Bayan ta zuba guba a cikin kwanon da za ka ci abinci, sai na ja ta da zance na ɗauke mata hankali, sai na musanya wannan kwanon da wani. Ba ta sani ba. Kaga wannan na saman shine kwanon marigayi. Kar ka yadda ka zuba abinci a ciki. Wai yanzu kina nufin wannan kwanon akwai guba a ciki? Ai baka iya gani, guban kamar ruwa yake, zaka iya magogewa. Da zarar ka sa abinci zai fito ya haɗe da abincin. Loma ɗaya shikenan. Lalle ko dole na yi wa kwanon nan kallo da karatun tanisu. To ai shi ta sa shi a sama. Kina ji? A fara kai abincin nan danin. Yaya kusa da huwa fa. To. An gama. Na. Kai kuma tsoraci ne. Guba fa, magana yake ta guba fa. To baba, wannan shine abin da ya faru. To wai zan maka tambaya guda ɗaya. Ina jin ka baba. Akwai
wata mu'amala da taɓa haɗa ku tsakaninka da ita? Baba kamar me kenan? Ina nufin ka taɓa kusantar ta ka sadu da ita? Na baba babu wannan, matan ya mai nasara ai amana ce a gurina. Babu gaskiya ba abin da ya taɓa shiga tsakanin da ita. To Alhaji mai nasara, a nan sai dai mu baka hakuri saboda auren nan dai kusan tursasa muka yi kai shi zaton za a kai ga gaci. Malam, ai kun yi haka ne da kyakkyawan niyya. Kun yi haka ne domin kuna ƙaunata kuna so na. Gaskiya. Kuma duk duniya ba ni da wasu waɗanda suka fi so na sama da ku. Gaskiya. Shi kuma Awwal mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai hazaƙa, ya kyauta a ce ya koma makaranta lallai. Baka gane Awwal ba ne. Ai Awwal ka gaishe na wani susu ne sha-sha-sha, bai san abin da ke mai ciwo a kan shi. Ni fa a duniya ba abin da na tsana wallahi tallahi irin karatu. Ni fa ba abin da yake cushe min kai ya sa kaina ringa ciwo wallahi irin in ɗau takarda zan karanta. Sai in ji kaina ya cushe. Ka ji ko? Yanzu wannan kamar mai jinnu? To ina ga abin da ya kamata ya kyauta ka dawo kamfani yin aiki. Zan baka aiki guda biyu. Tunda na ga kana da ƙoƙari wajen sa idanu. Za ka yi aiki na sa ido a kamfani ka lura da duk abubuwan da suke faruwa kana tura min information. To kai ina za ka je? Zan yi tafiya ne. Har ina? Guri mai nisa. Akan wace niyya kenan ko kuduri? Ina so zan je in nemi matar aure. Zan nemi mata mai nutsuwa, mai hankali, wacce zuciyata ta aminta da ita 100%, wacce za mu gina rayuwa da ita, mu haifi 'ya'ya, mu tarbiyyantar da su, irin 'ya'yan da za mu yi alfahari da su ko da ranar gobe kiyama. To sai ka yi tafiya mai nisa sannan ka je ka samu mata aure? Ai ba kowace irin mace bace zan aura. A iya binciken da na yi, ku kaɗai ne a kamfanin nan ba a same ku da wani almundahana ko cin amana a kamfanin nan ba. Allah ya taimake ka. Mun dai iyaka ƙoƙarinmu wajen rike amana da aka ɗora mana. Tabbas kun yi, shi yasa ma na nemo ku. Tafiya ce nake so zan yi, tafiya mai nisa amma na lokaci mai tsawo, amma za mu ci gaba da yin wayoyi akai-akai. Duk wasu abubuwa da suka taso da suka shafi kamfani, in Allah ya yarda ina tare da ku. Idan ya kama na sa hannu ne a takarda, ga Lawan nan zai kawo, zai same ni insha Allah. Ranka da dai Allah ba da sa'ar tafiya. Amin, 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 amin. Iko sai Allah. Daga gobe zan yi nesa da ku, zan bata, sai lokacin da nake da bukatar ku zan neme ku. Amma ya labai, ya kamata mu san inda za ka ci. Za ku sani, amma ba yanzu ba Lawan. To, ranka dade mu dai fatan mu duk inda ka je Allah sa ka tsinci kanka cikin koshin lafiya kuma Allah ya tsare ka. Insha Allah. A duk lokacin da nake bukatan taimakon ku zan kira a waya sai in gaya muku inda za mu haɗu. Na sauka cikin garin Kano da daddare, daga ni sai rigan gwanjo guda 3
Nura shine mutum na farko da na soma haɗuwa da shi. Shine kuma ya bani masauki kafin in nemi gidan kawu Idi. Kawu Idi dangin mahaifiyata ce, amma dangi ne na can nesa. Wani lokaci a can baya na taɓa tambayar mahaifiyata, shin a cikin danginta akwai wasu wanda suka rage a duniya? Ta gaya min akwai. Kanin kakarta yana nan a cikin garin Kano. Ta bani labarin unguwar da kuma sunan asalin danginsu. Allah cikin ikonsa ban sha wuya ba, ina zuwa na gane gidan kawu Idi, wanda shi jika ne ga wacce ta bani labarinsa. Shi kanshi kawu Idi na ɓoye mishi, ban ba shi labarin dukiyar da nake da shi ba, amma ya yi farin ciki sosai da ganin ɗaya daga cikin danginsa wanda bai taɓa tsammani ba. Maryam, wallahi duk wannan wahalar da na sha da zaman da na yi na tsawon shekara 2 na yi su ne domin ki. Ikon Allah. Labarinka akwai taɓa zuciya. Wallahi abin da ya gaya muku gaskiya ne. Domin na tuna ranar da na fara gamuwa da shi a tasha yana kwance shi ne. Ni na ɗauke shi na gabatar da shi ga shugabannin tasha ya fara aiki da mu. Maryam. Na'am. Ki tashi ki bi mijinki ku koma. Sauran magana za mu yi daga baya. Ni gaskiya ba zan bi shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka zuciya ta kiye soyaye mafafake abu sai ka ce fi make. Ba zai yiwu ba, ba zai sa'u ba. Ba zan taɓa amincewa da irin wannan shashanci da kike so ki kawo mu a gida ba. Shiriritar wannan shiriritar wofi. Ba zai yiwu ba. Wallahi in kin ga kin kwan a gidan nan sai dai in mijinki ne sai yake. Babu yadda za a yi kwana mun a gida. Dole sai kin koma gidanki. Shirman banza shirman wofi kawai. Ha kawai za a mai da ni mutumin banza? Haba dan Allah. Yanzu yarinyar nan ba za ka yi mata duk abin da za ka yi a cikin gida ba sai ka kaɗo ta kun fito waje sai ka ce karamar yarinya aurariya saboda Allah da Annabi mafarin ka firgita ta je ta shiga gidan makota ba shiri haka ake yi. Ai laifin ki ne. Ke kika jawo duk abin da ake yi duk abin da zan kulla ke kike kunce shi. To ba zan aminta da wannan al'amari ba dole sai ta koma gidanta. Yau. Alhamdulillah. Ga munafukan nan su zo Allah ya tsakaina da ku. Alhamdulillah tun daga mijinki ya zo ko ya tafi da ke ko kuma ya sake ki. Yauwa kuma dole za ki koma insha Allah. Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa lafiya alhamdulillah masha Allah. Muje mana. Dabiya haka ba kwankwasa ba sallama. Kai aka ba jiran kamfani ko? Ƙwarai kuwa kowa ya san da wannan dan ni ne acting MD. Kuma kai kake bincike akan laifuffukan da muka aikata. Ƙwarai kuwa ina daga cikin abubuwa da shi MD ya bari mu don amana ne.
Wannan fa. Ka hada da su duk kai bincike a kai. Na menene? Ka duba ka gani. To ina ce dai ba ku da wani kokarin shaida zai tabbatar mana da cewa ita ta aikata wannan laifi. Lallai kam. A rekudin na bidiyo lallai kokarin shaida ce. Amma idan har muna so mu ga cewa mun fito da ita, sai dai mu yi kokari mu bar da wannan shaida. Nadiya tana da muhimmanci kwarai da gaske a wurin mu don mun jima muna farautar ta. Ka san wannan yan mata da muka aiki da su din nan fa lallai dukkan su babu wanda ya kai ta kokari wajen batar da kaya. Ba damuwa to shikenan mu haɗu a hotel ko daga nan zuwa dare. Direba ranka dai kai ni transcorp. An gama ranka dai. Allah ƙara wa rayuwa albarka. Ya kike so mi? Ki gaya min abin da kike so. Umma ba shi bane. Wannan ba al'amin dina bane. Wallahi son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata. An kuma gane cewa ba zan iya rarrashin ki da kuɗi ko kuma wani abun duniya ba. Na lura kin fi so na a al'amin ɗin da kika sani a da. To zan iya yin wani abu guda ɗaya. Abu ɗaya ne zan yi, ki gane cewa ina son ki tsakani da Allah, sannan kuma kina da muhimmanci a cikin rayuwata. Maryam, wallahi al'azim zan iya haƙura in sadaukar da duk wata dukiya da na mallaka. Mun kyauta da ita, idan har hakan zai sake cikin farin ciki. Sannan kuma ki yi haƙuri ki zauna tare da ni. Zaɓi ya rage naki. Habaran ke daɗe, don Allah ki haƙuri, ki duba irin soyayyar da bawan Allah ne yake miki, ki haƙuri. Maryam, ki ƙara nazari. Samun mai son ki kaman bawan Allah nan zai wahala. Na dai gaya miki. Da na ce tausayi ne, kika ce kauna ce, kuma kare da ki mance. Ban yadda da shi ba. Wallahi ban yadda da shi ba, Umma. Azanci wuta a makera, yaya zan hange ta masaka. Yanayin da nake ciki ya fi na wanda aka yi wa ɗaurin sarkaya. In wasa ne zan so ki bari kar in rasa rayina. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kure wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea.
musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai dangi flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntubar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode. Jafar, Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya? Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka da zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa. Haba Habib, ya za ka wahal da kanka. Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data? iPhone fa garin ma Arewa. To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani. Akan iPhone ɗin ƙwarai da gaske. Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone. Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai. Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. Yanzu turo ba kuɗinka. Agiliya Koriji ba da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, and exam pin. Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauki. Baya da haka, duk customer zai referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone. Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauki suka samarwa masu iPad da Android ba. Arewa Global duniyar data. Arewa Global duniyar data. Ya dai yana kama kina kuka. Ƙawata kuma aminiya ta. Haba amma me na yi maka? Wani irin kyautatawa ne ba na yi maka? Na yi hakan ne saboda in yi muku abin da kuke so. In dai abin da muke so ne kake tunanin shi ne daidai, to ni ba na so idan kuma ba haka ba. Lokacin da na shigo ban fahimci hawaye a fuskarki ba. Ba haka ba ne. Lokacin da na shigo ban ji kalaman da suke fitowa daga bakinki ba mai sunan mama. A'a ba haka ba ne. Menene amfanin dukiyar da ba za a taimaki talakawa da shi ba? Ba ta da wani amfani. Babban masallacin Juma'a. Zan tsaya in duba duk wanda na ga ya iya ruku to shine mijin. Menene abin haramci a ciki? Magana ce fa ake ta aure. Abba ne. Kalisa ita ce za ka dace da zaman. Ni na auri kawai Dole in shiga cikin damuwa da tashin hankali. Wani ma tukuna yaushe ma na haifin mahaukaciya ne ban sani ba. Mahaukaciya kuma akan wannan maganar? Yarinyar nan fa daga babu wani aure a ranta. Kawai ka fita daga harkar ta karbi da ita, kawai ka zo mai rayuwar mu. To ai ba ki ga mu abin da yasa kika ce na zo din ba. Ni babu ruwana da wani abubuwan da suke faruwa. Ni dai kawai abin da na sani shine na san ina son ki, ko kuma so nake aure ki. Da mana Kalisa. Me yasa ka mare shi? Mama. Fati ya zama dole sai na illata ka. Kwantar da hankali. Rasa wadda zan yaudara sai mahaifiyata kuma a kanki?
sai dai kai ta wahala kana siyo kayan abinci tana cinyewa. Kadai ce ubangiji ya jarabta da matsalar haihuwa. Ka siyo buhun shinkafa da ita da dangin ta su kwashe su cinye. Fuskantar irin wannan tsangwamar a gurin al'umma. Wace hanya zan bi da daina jin raɗaɗin rashin haihuwa? Za mu kauce hanya ta wucin gadi, amma dai na san za ki samu farin ciki da wamani. Wannan magana ta kawo. Na shiga uku. Asiri na ya tono. Shikenan sai yadda ta da kai. Na zo ne in ƙara tunasar da ke matsayin ki a wuri. Ki fita ki bani waje. Kalisa ce fa. Ce miki ne dama na samu taɓin ƙwaƙwalwa? Bare ki ce ba zan gane ki ba? Ni ban ci amanar ki ba. Kuma ke ma ki san ba zan taɓa cin amanar ki da mijinki ba. Shikenan babu damuwa. Ba zan taɓa yarda ba sai kin rungume ni kamar yadda muka saba. Mijin ado sai zo muku ranar 2 ga watan Mayu shekarar 2024 a manhajar YouTube mai suna Gano Movies. Mijin ado. Labari na labari.